Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Barkamu da kasancewa. Muna sanar da ku hanya wacce zaka samu kuɗi ta hanyar Earnclave. Earnclave wata hanya ce da zaka yi making ɗin kuɗi a ɗan ƙanƙanin lokaci kuma ba tare da ka sha wahala ba. Ita wannan hanya zaka yi rijista ne ba tare da ka saka kuɗi ba, daga baya zaka iya sakawa. Akwai free basic da ake yi. To wannan zamu yi muku free basic kuma zamu yi muku withdraw ɗinsa. Duk da haka zamu nuna muku yadda za ku yi ku fitar da kuɗi ta wannan manhaja ta Earnclave. Da farko za mu nuna muku menene Earnclave. Earnclave hanya ce da zaka making ɗin kuɗi kana zaune a cikin ɗaki a cikin gida ba tare da ka sha wahala ba, kuma ka fitar da kuɗinka. Duk rana suna withdraw sau ɗaya, kuma maximum shine $10 shine kankantar da zaka yi withdraw ta wannan manhaja ta Earnclave. Ita kaɗai ce manhaja wacce zaka fitar da kuɗi yanzu a ɗan kankanin lokaci kuma ba tare da ka sha wahala ba. Da farko muna kawo muku ita, ya kamata jama'a ku daure ku yi rijistar ta sakamakon making ɗin kuɗi da ake yi. To nan muna rijista ne, mun riga mun yi dishi-dishin wajen saboda muna saka password ɗinmu, wato kenan sirri, ba ma so kowa ya gan shi, shi yasa muka rufe shi. To amma yanzu gashi nan mun riga mun buɗe, za mu danna rijista. Da zarar mun danna rijista zai kawo mu kamar haka. Kun ga ya kawo mu kamar haka, account ɗinmu 00 babu komai a cikin account ɗinmu, wato kenan. To me zai nuna mana? Zai kawo mana kamar haka. Wannan ita ce banar da muke so mu yi amfani da ita. Gashi nan za mu yi Amazon. Amazon shine wadda muke so mu yi tsari da ita. Wannan ita ce membership earning ɗinsu wacce za ka yi Amazon, eBay, ETS, Alibaba, Tokopedia, Rakuten. Ita ce takardarsu. To da farko za mu yi Amazon free basic kenan, wanda ba za mu saka ko biyar ba, za mu gwada muku rijistar sa. Da zarar kun ga yace yake, to za mu zo mu danna rijista. Gashi nan muna danna shi, muna girabin ta wannan manhaja ta Earnclave. Nan gashi nan Amazon din yana loading. To da zarar ya gama zai kawo mana kamar haka. To kun ga, za ku ga kuɗin mu suna karuwa ta wannan manhaja ta Earnclave. Kun ga yanzu mun riga mun yi making ɗin kuɗi a cikin basic. Gashi nan mun riga mun yi ɗaya. To za mu bar shi haka, za mu yi skipping ɗinsa bayan mun ci gaba ba, za mu ci gaba da muku. Da farko za mu je mu yi meye, za mu je mu yi recharging ɗin account ɗinmu, za mu saka $50 da ita muke so mu yi working a cikin wannan manhaja ta Earnclave. Wannan ita ce manhajar. Da farko za mu yi danna recharge. Yawwa, gashi nan mun riga mun danna recharge. Gashi nan yana loading. Za mu zo mu copy ɗin address ɗinsu, za mu ba su $50. Da zarar mun gama za mu shiga cikin Trust Wallet ɗinmu. Da mun shiga cikin Trust Wallet ɗinmu zai kawo mu kamar haka. Za mu yi musu deposit ɗin $50. To da zarar mun gama za mu danna continue. Bacin mun danna continue za mu yi submitting. Da zarar mun riga mun yi submitting za mu jira kamar haka. Yawwa, kun ga $50 ɗinmu yanzu ta riga ta shiga manhajar nan ta Earnclave. Gashi nan mun riga mun yi deposit ɗin $50. To za mu zo mu yi update ɗin account ɗinmu, membership kenan. Za mu yi upgrade ɗin account ɗinmu zuwa VIP3. Za mu mai da account ɗinmu, za mu saka Gmail ɗinmu kamar haka. Wannan shine Gmail ɗinmu da muke so mu yi amfani da shi. Za mu danna saving. Gashi nan zai kawo mu kamar haka, loading yake yi, babu network. Yawwa, da zarar ya buɗe za ku ga kamar haka wallet address ɗinmu wacce muke so mu yi amfani da ita. Bacin ya buɗe za ku jira kamar haka. Yawwa, to shikenan account ɗinmu ya riga ya yi depositing. Mun komai da shi VIP3 account ɗin namu ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu ba account ɗin namu haka, za mu je mu yi grabbing. Da zarar mun riga mun yi grabbing shikenan za mu zo nan mu saita wallet address ɗinmu wacce za mu dinga karɓar kuɗi da wannan manhaja ta Earnclave. Gashi nan wannan shine number da muka yi rijista asali. To za mu zo mu nemi crypto wallet ɗinmu, wato kenan wallet address ɗinmu ta USDT TRC20. Da ita za mu yi amfani wajen yi musu cike-ciken nan. Za mu je mu ɗauko USDT TRC20 ɗinmu, za mu saka musu. To wannan ita ce, anan za mu ɗauko USDT ɗinmu. Muna so mu yi amfani da Trust Wallet ne. Da zarar mun shiga za mu ɗauko Trust Wallet ɗinmu, za mu zo mu copy USDT TRC20. Za mu je mu searching ɗin ta USDT kawai za mu saka. A ƙasa ne za mu ga TRC20. To da ƙasa ne za mu ga TRC20. Da zarar mun riga mun shiga za ku ga kamar haka. Za mu yi copy. Da mun yi copy za mu zo mu yi paste.
Yawwa to gashi na ya riga ya refresh ne, refresh yayi ne, amma bara mu ƙara maimaitawa. To za mu zo mu saka abinda muka yi copy a cikin Trust Wallet, wato kenan wallet address din mu. Za mu zo mu saka password din da muka yi creating. Yawwa gashi nan mun riga mun saka password ba tare da ɓata lokaci ba. Gashi yana loading. Yawwa za mu danna saving. Yawwa gashi nan account din mu ya riga ya successfully ba tare da ɓata lokaci ba. To yanzu me muke so mu, za mu zo mu withdraw ne kamar haka. Za mu shiga cikin withdraw amount din mu, za mu danna haka, za mu fitar da dala 10. Muna so mu cire dala 10 a cikin wannan application din. Za mu zo mu saka password. Da zarar mun saka password din mu da muka yi saka a wajen da muka saka crypto wallet din mu, da shi za mu yi amfani domin mu saka. Da mun saka za mu danna withdraw domin account din namu kuɗin mu su fita. Yawwa to wannan shine, da mun danna withdrawal kuɗin mu za su tafi pending. Da sun tafi pending kuma za ku ga kuɗin mu sun riga sun yi successfully ba tare da ɓata lokaci ba. Za mu shiga withdraw record. Za mu shiga withdraw record. Gashi nan kuɗin mu suna in process. Yanzu gashi nan sun riga sun yi successfully ba tare da ɓata lokaci ba. To me muke so mu yanzu, za mu je mu nuna maka kuma financial product. Shi financial product wani tsari ne a cikin manhajar ta Unclove, wacce za ka yi depositin ɗin kuɗi bayan 'yan kwanaki ka samu kuɗi da yawa a cikinsa. Da farko me za ka buƙata? Mu za mu yi depositin ɗin dala 50 da muka saka ta a cikin wannan manhaja ta Unclove. Da zarar mun riga mun yi depositin, za mu danna yes. Yawwa mun riga mun danna musu yes. Gashi na kuɗin mu sun riga sun fita. Dala 50 ɗin da muka saka ta riga ta fita. Wannan ita ce bana ta Unclove ɗin product ɗin, financial product, wacce suke amfani da ita domin ganin timetable ɗin yace kuɗinka za su ninku a 'yan kwanaki, ko kuma yace kuɗinka za su dawo a 'yan satuttuka. To wannan ita ce timetable ɗin da suke amfani da ita, wacce za ka gani. To yanzu me za mu zo kuma mu je wajen referral, wato kenan wajen inviting, inda za ka invite ɗan uwanka. Za ka samu percentage idan kai invite ɗin ɗan uwanka cikin wannan manhaja ta Unclove, kuma ba tare da ka sha wahala ba. Na farko wannan shine adadin idan kai inviting ɗin mutum. Duk wanda ka tabbata kai inviting ɗinsa, to za ka shigo cikin wannan valid inviting. Za ka zo ka danna receive. Kana danna receive za ka ga sun biya ka kuɗin da kai inviting ɗin mutum ba tare da ɓata lokaci ba. Wannan bana tana aiki ne financial rep a print kenan, wanda kai inviting da kowanne da percentage ɗinsa. In kai inviting ɗin na farko kana da 8%, na biyu kana da 4%, haka na uku kana da 1%. Wannan ita ce commission ɗinsu wacce suka yi ta wannan ɓari na refer a friend ɗin nan. Kuma shi ma idan dai suna magana ne akan wajen inviting, wanda za ka yi inviting ɗin mutum a ɗan ƙanƙanin lokaci. Ita kuma wannan opening ce ta countries gaba ɗaya, wacce customer service ɗinsu suke magana, wacce ya kamata kowa ya je wa customer service ɗinsu magana, domin in ka ga ba daidai ba za ka iya inviting, za ka iya yi musu magana ta dealer ɗinsu kenan. Wanda idan ko da misali ka yi musu depositin, ka ga a lokacin da kai depositin baka shiga ba, to akwai customer service ɗinsu za ka yi musu magana. Kana musu magana za su duba maka a lokacin, za su saka maka kuɗinka ba tare da ka ɓata lokaci ba, ko kuma wani ya zo ya gifta ta wannan manhaja ta Unclove. Bacin ka gama kuma akwai takarda kuma, amma tana magana ne ga 'yan Najeriya. Notice ne wanda aka bawa na 'yan Najeriya, wanda za su fara approving ɗin mutane ko da mutum ba shi da wallet address. Wato kenan za su fara ɗaukan mutane ko da ta banki ne, kai musu depositin ta banki su karɓi kuɗinka ba tare da ka sha wahala ba, ko kuma an ce kuɗinka ba za su yi, ko kuma marasa wallet address wa'inda za su iya yin amfani da ita ba tare da ɓata lokaci ba. Yawwa bacin ka gama kuma akwai wannan depositin ita ma ta ɗan Najeriya. Adadin da yace mutum zai iya depositin shine daga kan na 540 zuwa sama, wato kenan da kan dala 1 zuwa sama shine abin da suke siyarta. Ita ce 540. Duk dala 1 ka suke ɗaukanta 540. to haka suke amfani da su domin su tura mutum, ko kuma mutum zai iya yi
zai iya tura musu ta banki shine adadin kuɗin da zai tura a naira kenan, zai tura musu naira 540. Sai kuma yace mutum zai yi ya contacting din customer service ɗinsu shine nan. Za mu nuna muku yadda za ka yi contacting din su customer service ɗinsu. Da farko da ka danna wannan abin mai kama da kira, za ka ga ya kawo ka kamar nan gurin. Bacin ya kawo ka zai nuna maka shiga nan gurin, za ka nan anan za ka yi contacting din customer service ɗinsu ba tare da ɓata lokaci ba ta wannan manhaja ta Unclove.